Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni sunan Ahmad Jama'a. Ban saba ganin ki a irin wannan yanayin ba. Allah sanin da yayin nan da masu kunan jama'a. Na tsani sanin na saboda ba to amari na ajin ba. Na dawo idan baraka suna da maka cin da maka. Ya san. Ina so ki fada wa Abbas idan ya zo. Kairat ta zo ta yi rabuwar laifin da ya aikata mata. A kanki wato kuma hakiyarsa. Miri haka, bari ki fadi kai. To shi ne ni kuwa ta ce. Wannan wani tagwayen masifa ne da mai mutun zai ji bala. Na tabbatar miki ke mata ta ci. Dan Talaka. Season 2. Bacci nake ji ku ya kuri. Wallahi ko gado da ta zazu ba wallahi karbi ukun dare nake wannan abun Allah ya ban kudi akwai wani alqurani yawa mu haɗu da ku a tashar mu sharar da fim ana mana subscribe sannan kuma ina mana karrawa dan samun ayyukan mu masu inganci da kyau da fadakarwa da azantar sharar films anan ne inda zaku subscribe ku danna mana karrawa da zarar mun fara sake zirin zai zo muku ne kai tsaye.